kadan daga cikin shirin zo mu zauna na sati mai zuwa. Ko yanzu ni na ma ji dadin zuwanki saboda wallahi kin ga kadaici ya mun yawa. Tun dazu nake faman zira ido in ga wanda zai zo. Daza ta ma baby zai dawo da wurkin ga bai dawo ba. Wai kina nufin duk katan gidan nan ki kadaici a ciki? Wallahi kuwa ji ma baki gani da na rika jin tsoro ba. Wannan gida ai dole mutun ya ji tsoro. Ki kalle girman sa fa ni ce gaskiya ba zan iya zama ba. Shi yasa na kira ki saboda ina son ki dawo nan gidan da zama. Bestie, good morning. How was your night? Good. Thank you. Ya aka nake ta jiran ki ke da muke da ke karfe 8. Yanzu karfe 9 ta yi ki zo ba. Ka jira ni mana. A'a. To ai ban jira bane ni na jira kin Aisha yasa kuma na ga baki zo ba. Baby nake jira ya shirya ya fita. In ya fita sai in zo mu ci gaba. Okay, to amma dai kin san ni ban so in ji ana kallo ne kawai a ce in dawo bayan ni shine matsala ta. I'm so sorry. Ka jira ni. Baby, good morning. Zan iya jura komai amma ba zan iya jura wannan ba. Gaskiya ba zan iya ganin ina kallon matata da wani ƙato kamar cingan kullun ina liƙe mata ba cikin gidan nan. Gaskiya ba zan iya ba. Jinin ne ƙato? Dudu shekarar sa nawa? Yaushe aka haife shi? Dan kaga yayi girman ka? Ina son ka sani. Da Nadia da Junior is same thing. They are like twins. Baka isa ka raba su ba. They are cousins. Saboda haka, please, I don't want any problem. Lantana ba cousin ɗinka ba ce? Waye hana ka wasa da ita? Waye hana ka shakuwa da ita? I see nothing wrong idan cousins sun shaku. My baby and Junior are cousins. Sun shaku just like she said. So what's wrong idan sun haɗu? Why? Me yasa har yanzu ba za ka waye ba? Zo mu zauna.